Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Yan uwa da amina arziki na cikin wannan tashar tamu mai albarka dandalinmu na mata aure. Da fatan kowa da kowa ya tashi cikin koshin lafiya. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Da haka ni ne naku Alhaji Ali Musa, jagoran wannan shirin namu wanda yau insha Allah za mu magana ne akan wata itaciya mai albarka kamar yadda muka saba ko da wani lokaci. Mun kokari mu ga mun kawo muku itatuwa da fa'idodinsu akan lafiyar jikinku insha Allah. Da haka yau za mu yi magana ne akan wata itaciya mai albarka mai suna domashi, wanda mafi yawancin mutane daga cikin wanda suke bibiyan mu sun san wannan itaciya, wayansu kuma ba su san ta ba. Yau muka yi da insha Allah za mu yi bidiyo kuma za mu nuna muku wannan itaciya, kuma sannan za mu ga kaɗan daga cikin fa'idodinta, wanda tana da fa'idodi da za a lisa akalla tana aiki kusan 46 a cikin jikin ɗan adam. Da haka yau insha Allah za mu yi magana ne akan wannan itaciya mai albarka. Ga ta nan za kamar yadda kuke ganin ta, ana ce mata domashi ga shi nan ga daga wannan ita ce itaciyar domashi kamar yadda kuke ganin ta. Wannan itaciya tana da ayyuka da dama wanda muke iya sarrafa da ita bangaren jiki ko kuma rashin lafiya na dan adam ko kuma wasu abubuwa da dama. Amma yau insha Allah za mu kawo muku kaɗan daga cikin amfanin da take, musamman bangaren mata, dan su ne suka fi yawa tambayoyi a kanta. Da haka ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin bidiyon namu na yau. Idan da hali duk wanda suke cikin wannan group su kokari su danna muna subscribe, sannan su muna danna mana alamar kararrawa domin samun sauran shirye-shirye nan da zuwa gaba idan mun dora. Da haka wannan ita ce itaciyar domashi kamar yadda kuke ganin ta a haka. Wannan ita ce asalin itaciyar domashi kamar yadda kuke ganin ta. Wannan da za a lissafa abubuwan da take cikin jikin mutum ɗan adam, ayyukan suna da yawa kwarai. Amma yau insha Allah za mu kawo muku fa'idodi guda 3 daga cikin abubuwan da ita wannan itaciya mai albarka take yi. Daga fa'ida ta farko dai, wanda shine mafi yawancin mata suke amfani da shi, domin shi da kuke gani yana da amfani sosai wurin gina jikin ɗiya mace. Yana cikin abubuwan da suke gina jiki irin na ɗiya mace, tun daga mahaifarta har zuwa al'aurata. Yana gina mace kamar mata wanda suke so su yi matsi natural, ba tare da sai kin ɗauki wani abu kin cusa a gabanki ko kuma kin je kin kama ruwa da shi domin ya cutar da ke ba. Haka wannan domashi yana da tasiri wurin yi ma mace wannan aikin. Na biyu, yana magance kamar ga mata ko maza waɗanda suke fama da matsala irin ta rashin haihuwa, kamar wanda Allah bai kawo ba ko kuma in ce lokacin bai yi ba, suna ta faman nema. Da izinin Allah ta'ala, in dai aka yi wannan aikin da izinin Allah, in Allah ya so yarda za a samu waraka. Za ka ga mutum ya cimma burin shi, mutum zai samu karuwa insha Allah. Kamar matsala irin ta trompe bushe ko shashiyar vaginal ko wani matsala da wadda ta danganci tun daga mahaifan mace ne har zuwa karkashin ta, kamar irin su cyst fibrom, duka in Allah ya so yarda, in mace ta yi aiki da wannan icen da kuke gani, shi ake ce ma domashi. In Allah ya so yarda za ta kai karshen wannan matsalar tata. Na biyu, ga mata ko maza waɗanda suke so su samu mahibba, farin jini, kwarjini a idon jama'a, za su iya su aiki da wannan itaciyar mai albarka. Za ki samu sayun wannan icen guda 2 ko 3, ki kaɗa shi cikin turaren ki ode ko lai wanda kike amfani da shi. Kawai turaren za a rika shafa a jiki bi iznillahi ta'ala. Shi ma in Allah ya sayar da zaka ga ka samu daraja da ɗaukaka da kwarjini a idon mutanen duk kake amfani, kake zama tare da su insha Allah. Amfanin shi na 3 shine bangaren mata, su ma suna iya su hada wannan itaciya wani haɗi wanda muke cewa turaren mallakar zuciyar namiji. Wato duk ke wata mace wanda kike ganin wulakanci ko kuma rashin jituwa tsakankaninki da mijinki, ko rashin girmamawa, ko zai ɗauke ki kamar ke ba komai bace ta tare da shi, to bi iznillahi ta'ala in kika aiki da wannan itaciyar mai albarka za ki samu waraka akan wannan matsalar. To ta yaya za a yi aiki da wannan? Shine na farko, za ki nemi wannan itace mai albarka domashi, sannan ki nemi citar rake dai wannan wanda ake tamnawa. Idan kika samu citar rakenki mai kyau, sai ki shanya shi wuri mai tsafta inda zai bushe ba tare da ya lalace ya yi baki ko kuma an samu wani ƙura ko wani dauɗa ya sauka a kan shi ba. Sannan sai ki nemi asalin karamfali wanda ake ce ma cul de girofle en français, da wata Hausa kuma ana ce mishi hancin kaɗe. Don ka sai ki neme shi, sannan sai ki nemi asalin turaren zamzam. Don ka turaren zamzam ba ruwan zamzam ba, turaren zamzam kamar yadda kike kallon wannan foton da kuke gani,
wannan shine turaren zanzam. Sai ki nemi wannan itace mai albarka domin shi kenan, sai ki haɗa su wuri ɗaya, ki daka su, ki tattaka su, ki yi su gari. Don ka duk lokacin da kike da dama, idan kika je kika kama ruwa, za ki ɗibi wannan itaciyar mai albarka, wannan haɗin naki wanda kika yi na turaren mallakar zuciyar namiji, insha Allah sai ki saka shi a garwashinki na wuta ko rushin wuta, sai ki tsuguna. Idan kika tsuguna shi bi iznillahi ta'ala, za ki ga ikon Allah wanda za ki samu kwarjini da mahibba da kyautatawa al'amari tsakankaninki da mai gidanki cikin hanya mai sauƙi za ki samu kanshi insha Allah. Da haka sai a yi ƙoƙari a je a nemi wannan itaciyar mai albarka kamar yadda kuke ganin ta domin shi. Idan kuma bidiyon ya birge ku, sai ku yi ƙoƙari ku yi sharing, ku yi comment, ku yi like it, insha Allah za mu ƙoƙari mu ga mun kawo muku wani daga